Tambayar mu ta farko ta fito daga hannun Taimiya. Inda yake tambaya a kara makalla wai shin menene hukuncin kiyashin da ya haɗe giwa kuma da gangan? To ala kulli halin wani maudu'i ne da yake da kyau a tsaya a kalle shi. Saboda akwai zalunci a cikin shi kiyashi ya haɗe giwa. Amma idan muka koma cikin kitabu Durbudi na Musa Agona Albarzawi mutumin gwarza ne. Da su aka yakin mai tatsina kamar yadda na faɗa ma kwanaki. Shi ya tafi ne akan cewa baya halatta a rabu da wannan kiyashi har sai an nemo masu yin operation sun fafa cikin shi sun dauko wannan giwa na'am. Allah ya kara wa malam lafiya da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Amin amin. Tambayar mu ta gaba ta fito daga hannun Bello Bokan. Inda yake cewa malam ni ne nake sai da lemon bawo akan naira 20. Wata rana sai aka aiko wani yaro ya sai lemon amma sai na siyan mai akan 3 naira 60. Wai shin menene hukuncin sa? To da farko dai akwai wauta kuma sannan akwai ganganci a cikin wannan. Ko mu ce akwai rashin wayo don haka yana da kyau ya kiyaye gaba. Na'am. Allah gabata malam. Tambayar mu ta gaba ta fito daga hannun kin AK998. Inda yake cewa malam wai shin menene hukuncin wanda ya je siyan takalmi amma ya manta kafarsa a gida? To shi ma dai baya halatta a siyan mai da takalmi har sai ya koma ya dauko wannan kafar tashi a gida. Na'am. Allah gabata malam. Tambayar mu ta gaba ta fito daga hannun Buskiru. Inda yake cewa Allah gabata malam wai shin menene hukuncin danki da nafin din da yake da nafin din dan Boko Haram? To ai wannan family issue ne. Baya halatta mu shiga cikin wannan magana. Kuma Allah gafarta malam ya tambayo mu kenan na yau. To masha Allah. Dan waje na wallahi yana fama da lalura shine nake so a mai adda. To ko mutuwa zai? Allah gafarta malam ai ko ya mutu shi yanzu ruwa ta sha. A'a ba to kake. A'a kai yanzu in ka mutu ai sai ta Allah. Sai ta Allah. Wallahi. Ai ni ko yanzu na mutu na gode wa Allah. Barantana ma ba zan mutu ba ina nan. Ai da ka mutu ba ka zama buri. Ai ni kuma kare ne gwanda na zama. To kai ba da ka mutu ba. Sai na yi shawara. To kai da ke da ki mutu ba kai ma da ka mutu ba. Wala gwanda ka zama bera. Wanda ka zama zaki. Wanda zai yi shawara. To shi ke da. Kowa ma ya adana. Yawa ada tambaya ada ra'ayi.